yana taɓa nonona yana cewa gashi nonuwana duk sun zube, ina bin maza ne. In gaya mishi gaskiya na ƙina gaya mishi, ni kuma na san gaskiya na kenan, ba wanda nake bi. Yana ta dai dukana, da zai dake ni sai ya ce in tuɓe kayana. Ya sa ni na kwanta, ya ce matan shi ta bashi barkono. Ta ce ba ta da barkono wanda aka daka, sai ya ansa wanda ba a daka ba. Ya daddaka da kanshi ya ce in kwanta, ya sa min barkono. Sai shi ma ya yi amfani da ni. Shi ma ya sanna ki amfani da ke? Eh. To daga nan kuma sai aka... Shi ne ni kuma saboda dukan da yake mun, na fara barin gida ina zuwa gurin yayyin mamana da kuma gurin mamana. Su kuma suna jin tsoron babanmu ba za su iya riƙe ni ba. Ni kuma a haka har na je gurin yayan maman shi na zauna. A haka har muka shiga kotu da ni da ita, da ni da shi. Ya kai sammaci akan saboda ta riƙe ni. Daga ƙarshe kuma ya dawo ya ce ya ban mata ne, amma ba ni ba ita, ba ni ba shi har abada. Ko da ya mutu kada in sake in zo kan gawan shi, kuma ko ba ni da gado a tare da shi. Kuma yana tunanin ma an mishi canjin yarinya, ni ba jinin shi bane ba. Kotu ta tabbatar a lokacin, kotu ta tabbatar da an ba ita wancan matan da kika je wurinta? Sai dai ɗaya daga cikinsu, saboda ranar alƙali bai zo ba, sai dai ɗaya daga cikinsu da yake yake a gurin ita matan da aka bani, da aka batta a gurina. Da shi aka yi magana a ranar? Eh, da shi aka yi magana a ranar. Cewar an ban mata? An ban mata ne, eh, ta riƙe ni. Sai me faru?